makaranta. Komai ya fi kyau idan yana sabo, amma banda imani, shi kam ana ƙara daɗewa yana ƙara kyau da ƙwari. Alamun mai riya guda uku ne, a fili yana sallah, a ɓoye yana wasa, idan an gan shi an ga mumini, idan yake ɓanta ya koma fasiki, bakinsa ya fi zuciyarsa ƙarfi. Allah ka kare mu daga sharrin riya. Ana gane mumini a wurare guda uku, idan ya samu ya gode ma Allah, idan ya rasa ya koka ma Allah, idan ya shiga damuwa ya koma ma Allah. Mumini yakan yi adalci ko yana cikin fushi, yakan yi gaskiya ko yana cikin matsi, yakan daidaita ko yana cikin damuwa. Kada ka bayyana murnanka a gaban wanda yake cikin damuwa, kada ka faɗi yawan dukiyarka a gaban talaka. Kula da damuwar jama'a yana cikin alamun imani.